a garin nan? Kai, muna jin garin nan fa, baba. Tun da safe har yanzu ba abin da nake. Tun jiya rabona da shinkafa, tun jiya. Kawai dan kwaci na samu kawun mu ya bani naira 10 na je na siyo wajen ilimi mai shago. Kawai na ani abin da na san na so. Ni fa na gama ba abin da na sa a tina, sai yawo nake sai a hankali gaba ɗaya gari ya cuta. Wannan rayuwa fa sai dai kawai me yadda muka ga dama. Yanzu a ce baka da wani right wanda zaka je ko sana'a ka kama masu sana'a ma sai dai a taima bashi. Ya shiga garin da ya kawo. Alhamdulillah. Malam kaga abinda muke nema ya samu? Yi wallahi. Kakan mu ta yanke saka. Wallahi da ma na ga ma yadda kaga na faɗa. Baba, ban gane ba. Baba, ya za ka dauka? Kamar ya gani dauka. Ya za ka dauka? Yanzu kuɗi ya ne za su hada mu. Kuɗi za su hada mu da kai. Baba, ba zai yi ba. Yanzu to ya kake so ai? Abin da ya kamata a yi tunda muna tare kawai a raba kuɗin nan. To ba matsala, ai muna tare ba kawai ba matsala. Baba, ba shi ba, amma da ni kamar ni kuɗi za su hada mu da kai, ai gashi ka an biyo ma ta hanyar da ba za ka iya abin.